mana ni fa sai na ga gidanku yau. Kwana uku ina ganin ki. Kin ga yau ba ji kayan da kika saya related to kayana ni ma. Wallahi sai na raka ki. Ni fa san to babanki ne zai ce ni fa san tsakani da Allah nake ba. Ai ban fara hira ba a gidanmu ba za a bari. A ne kan mu tafi raka ki din Allah. Gaskiya sai na ga gidanku. Ina tsoron babana ya ganka abun ba zai maka dadi ba. Ba komai mu je ni da na yi raka ki ne. Ina tsoron babana fa. To menene mu tafi mana? In koma kenan matsalar za ki ja aji ki tufa gidan ku jiga ma jika shekara 19 a makalle ki fa. To ai ba ba da mun hira ba ne ina karatu ne ka gani ba. Mutafi ne shar duka gaba da habba kai sauran sawa damuna ta a su waye kuma to. Ha baba annu to kaga muna maganan gona wallahi sai kuma saboda ga taki an fara rabawa na gwamnati zamu je mu karbo kuma sai ga wani abu ana yarka tayi gam da ka ta tayi gam birni ne yaro na'am baba lafiya kan yawwa sannu sai dai kuma na tsaye kana yaran zamani yaran zamani yawwa ba dai kana son ta ba ina so sosai kina son shi ina kina son shi babanki yana ta ha to ai malallan kai magana ne lafiya yaya lafiya to ai sai mu sha fatiha mun kai yaro tunda dai kana son ta ita ma tana son ka to kawai sai a shafa addu'a alhamdulillah masha Allah abu yayi sako ne zan ba ta dama wai ai sako ya isa ina son ba ta sako ne da sako ya iso sako ya isa malliman a shafa addu'a a shafa kaga mun taso ka da kai kuma kana kan aiki wani ciki ne samu to a shafa mana fatiya kafa uku da salati goma ga Allah ya kuda ina da magana to dan ina da magana yaro yana da magana kace kara daura auren nan ban shirya ba wallahi kawai ni sako ni na shirya sako ya isa ni a shirye nake mai gari ya shirya a shirye nake to da haka gani kai kamo shi